Oke sa. Oke Tom, an gama sa. Kai, ba mu nan ban babanka. 030 60 bakwai. Ban ma wuya ka kai kama dai na mana hula ka sa mana nan. Kai, ba wani salamu alaikum. Ka kawo mana kuɗi mun kama yaranka. Kai maza ka zo mana da kuɗi mun ba ka barin sa a fasa mai kai. Yawa na kosa na kashe shi nan da kake gani na jira. Yawwa ka zo nan bayan gari gurin kangwaye sababbin kangwayen nan ka zo muna ta gurin kai maza ka kawo mana. Kawai ka bari na fasa mai ma kai To kawai. shikenan, sai ka zo. Oh no. Yana ka zo mana hannu haka. Ina jaka kuɗin take? Ku tuntuni me yasa ba ku kashe shi ba? Kun tsaya kallon sa. Kai, me kake nufi ne wai? Ku kashe mutum tuntuni kun ku kashe shi. Ba ka da hankali ne. Muna ma magana. Kai, ina kuɗi yake? Za mu fasa ma ɗanka kai. Tsaya in kai kan fahimtar da kai. Wannan yaron da kuke gani, da tuntuni kun kashe shi. Yau wata uku kenan da na ce min ya bar gidana. Ni da ni ke da bindiga wallahi da ba sa mai kai. Allah ya ruwa mu da wani labarin yaron ka ko waye. Kuɗi muke so ka ba mu kana gaya mana wani Ni ma nesa nesa ma da kuma nike. To wai ka gaya mana me yake faruwa mana kai kuɗi ko mu muke so fa. Kana ganin shi cutar corona virus gare shi. Ka taba ni cuta gare shi. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah komanda ka ja min wahala. Wallahi ni kadai zargi a gidanmu. Yanzu kawai abin da ya rage mu shi ne ku sheke kawunan ku. Ku sheke kawunan ku zai fi muku. Hello, uwar gida. Shinkafa lokafi za ki dafa lokacin zaman makokin nan saboda mayin watan nan. Ana yi wulajin dadi wallahi.